Sayyada ce madogarata, lokaci na tashan matasai na gane sallah ake wayanka. Min shagalce da duniya yan uwa a farka a sake wanka. Yau da rai gobe an mace wanda bai da maula zai yi kuka. Duniya ta da lahira sayyada ake ban gudun mayanka. Rabbana kai salatuka gun imamu mai kyansu ba haɗaɗɗa. Mai gani baya da gaba sahibin ka a gurin ka ya wuce ɗa. Saba tula ubangiji umma inda ke ban na ƙara santa. Zaujatul alikin kishin rayuwa daren da na gane moɗa. Lafiya Ahmadul wara ɗan batulu tushe ya furta ganke. Shehu Barhama da'iman ka ishe ni ban so amun da sauye. Shehu Abubakari tukur lamanin ku shi ke hana ni boye. Ka ishen ƙara rayuwa shehu Mustapha ba amun halaye. Sallama nai gare ki taurari yadda ta girma ai misali. Ya ajan hadaratul ilahi batulu mai matsayi a koli. Duk kisar mai isa ku ce gai mutum da mun sauka bata koli. Sai ya dara matil ilahi ina da ke ba amun kwalele. Sai ya da zan kiya saka in yi dariya yanzu in yi kuka. Na bi mauce cikin ki kaunar ki rayuwa ta yi wa tafka. To ki kare ni san ki ko zai kashe ni yana na mabaruka. Banda ke zara na banu lashira ashe na ki bayya kuka. Kunziri maganin zuwa na musanki ne zaujatul aliya. An halittan saboda ke to ashe wuya mallakin sa kaya. Ki yi mun lamunin yabo in kasance da'im cikin biyayya. Rayuwa ta da mutuwa duk batuli shuka ado ga kunya. Sayyada kin sani ina son kisan da ba zai kwatankwaci ba. To akan ya ishe ni ko na wanzu ko in kasanta gai ba. Rayuwa ta gare ki ban sa uwa mu ba ban cire guda ba. Sayyada tausaya mu gana na ganki ko da ba zan faɗa ba. Sayyada ki yi lamuni zintira aminci aro tsayar mun. Dan isar bajarul ta masu tirar mawakan ki umma samun. Banda buri a rayuwa banda zan ki maula ta karfafa mu. Kuma ke bai ki da waya duk abin da ba zan iya bayi mun. To ashe dole duka mai son batuli sai ya tsarar wa tsara. Zai kasance farin ciki da'iman masoya mu ƙara tara. Na kasance cikin ki ummul wara kamar zane dan na ƙara. Wanda bai jin batuli rushin sa gaskiyar ambato da gyara. Dan kwana ka haukace shawarar da zan bakacin da dama. In ba ta yi ma babar ta kai rayuwar ka ni ban na takura ma. Dan ta ne san mijin ta bakin takin sane kunnuwa su ji ma. Rayuwa ti da rahama mai rabon azaba ya shishike ma. Gaskiya sai ya da daɗi mai ginta ne bai ya gane komai. Tunda Allah ya dan fare a cikin ta wannan batu shiru nai. Sai ya dilkauni ne ya ce umma ga ta ya ce ka gane komai. Sai ya da kulliya take a gidanta ne ba a rasa komai. Nan da so za na sanya aya a baitukan na da Fatima dai. Duk da yaran gaba sani so ya ja ni na tsara baituka dai. Muradi na rayuwa ummu shurafa ba ni tabbaci dai. In kasance cikin ki dan ummu Faris je kana yi ma dai.